duk waɗannan jinjima barka kamfata shimfiɗan barayin gwamnati da muke da su duka kwanta da hankalin wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa idan alkiyama ta tsayu sai kaga wani ya ɗauko bargu local gamman a kansa wallahi tallahi mun local gamman ku ci gaba da sata ku kwanta da hankalinku akwai ranan ɗaukan haƙƙin mu ba mai ɗorawa ba ganmu haka zaka ɗau kayanka ina muku rantsuwa da Allah akwai wanda zai zo da jihar Niger a kansa ranar tashin alkiyama ni ban kira suna ba in kuma kai sata a Niger haka zaka zo da ita akwai wanda zai zo da jihar Kaduna akwai wanda zai zo da jihar Zamfara akwai wanda zai zo da Sokoto akwai wanda zai zo da Kebbi muna cikin kallon su sai kaga wani niki ya ebo Najeriya ka san barayin mataki ne iya kudinka iya baricinka iya iskancinka iya azabarka iya satarka iya wahalarka wallahi a filin alkiyama kiki zaka ga wani yaron gubo Najeriya yana tangal kuma wallahi sai ya tafi wallahi sai ka kai kuma ba wai nan tashin hankali yake ba fa daga kabarinka kana fitowa zaka dauki wannan kayan wallahi sai kai tafiya shekara 1000 ba faɗe ba biyu ba biyar ba 10 ba shekara 50,000 da za a yi tsayuwa kafin Allah ya hisabi wallahi kayan nan na kanka duk wanda ya saci kayan wani ya je ya mayar masa wallahi tallahi ka je ka mayar masa in babu hali ka je ka roƙe shi ya yafe maka